Kira na yaya ni ko na ce ban wata kin zaman ta haske wata ke haska nahiya mai sani murmushi ga ni gaban ki na tsaya na tabbatar wa dangi na har da su iya ya ce wata zan aura ko da tambaya mai suna nake ta zance kuma kowa zuciya kaunar kiti min da babayin da na kasa tafiya mun tsaye har ma da raina baki gimbiya ke ce ganin idona da na baiwa zuciya inda kin aminta zan tura tambaya a gidan ku ba ni dama kin je sarauniya buri na rayuwa ta cikin duniya ki zama mallaki na kin je masoya ni in ba muke a garin babu lafiya domin kwake ce mai share mun ruwan hidaniya linzami na rayuwa ke ni kai wa jiniya cikin salo har kauna nake taririya a zama na da ni da ke ake ce abokiya domin kin aminta na yarje mun zamo daya gidana za ki zauna ki min taliya ki min dambu da yar waina tun da kin iya ba gashi ba na faɗa sun jiya nan ba ɗaya duniyar soyayya in baki ba ana da sai rijiya aike ce zara cikin duniya inda ni kika burge ni baki mun karya ni tsakanina da ke Allahu dai zai biya domin faranta miki za mu dinga wasar buya ba irin soyayyar mu na ce ko arwaya abinda na ɗauka a so ba a sojan haya kamar adawa ba a gwadawa farke tafiya ga wani zai kamun giwa ya so shi da igiya asalin tafiya da ƙasaita sai hawainiya sako a gare kuma soya mun tare ya kamata mu koya har mu yarda mu saba wa juna ko a ta yaya sai mu daure mu ƙara juriyar soyayya